inda yake cewa rabbi ibn li annabi nuhu ko rabbi ibn li indaka baytan fil janna, annabi Musa ko rabbi ibn li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi, ko ba haka ba, inda yake ta annabi Musa yake cewa ya Allah ibn li indaka baytan fil janna, ka gina mini can gurinka cikin aljanna, gida cikin aljanna. to wannan shi nuna cewa Allah subhanahu wata'ala yana ainihin gida wa bayansa gida cikin aljanna. to nan ga da Allah subhanahu wata'ala ya ce mala'iku yadkhuluna alaihim min kulli bab, suna shiga ga waɗannan mu'minai ta kowace kofa. yana yiwa abin nufi shine kowace kofa daga cikin kofofin aljanna, kuma tana yiwa yani kowace kofa daga cikin kofofin gidajensu da Allah subhanahu wataala ya gina musu cikin aljanna. kuma dukkan ma'ana biyu yana dacewa, saboda dukkan ma'ana biyu akwai dalili akan shi. insha Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa salamun alaikum bima sabartum, mala'iku suna ce musu ai aminci ya tabbata akan ku dangane da irin hakuri da kun kai a gidan duniya, ta inda kun ka saba wa ainihin zukatanku, ta inda kun ka saba wa shaidan, kun ka yi wa Allah ta'ala da manzonsa biyayya. yace fanima uqbad dar, ai maraba lale, yace dadin ainihin uqbad dar, gida na karshe mafi dadi. sai mala ya ci gaba da cewa waqad akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, yace hakika annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bada labari anna al-bayt al-ma'mur, cewa shi baitul ma'mur fi samai, wanda ke sama, akwai gida da Allah subhanahu wa ta'ala gina sama. wannan baitul ma'mur yani gida wanda Allah ta'ala ya raya shi da ibada a kowane lokaci. mala'iku ba su yanke ibada a cikin wannan ɗaki. yace ya zo cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin da cewa wannan baitul ma'mur wanda yake a sama ya dakhuluhu, yace wa fi riwayatin yusalli fihi, idan ya zo da riwaya biyu, yace yana shiga cikinsa a kowace rana. wata riwaya ta ce yana sallah a cikinsa a kowace rana. yace kullu yawmin 70,000 malik, yace mala'ika 70,000 a kowace rana suna shiga baitul ma'mur su yi ibada, su yi sallah, su dawo, thumma la ya'uduna ilayhi akhir ma alayhi. da sun shiga sun ka fito suka gama ibada ba za su taba komawa ba kenan a kullum. to ka duba tun gabanin Allah subhanahu wataala ya halicci sammai da ƙasa, da ka duba shi yasa mala'iku kamar yadda muka gabatar cikin tafsirin suratul baqara su ga wannan irin yawan ibada da suke wa Allah, irin yawan su da wanda ba wanda ya san adadin su shi Allah. da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, mala'ika 70,000, kuma fa ibada su ba irin tamu bace fa. a'a yau mu a gurin mu nan gamo mutane a yau mai natsuwa cikin sallah shine wanda ya kokarin yin minti 10 cikin sallah, mai natsuwa sosai sake. muna ganin yafi kowa imani, na'am muna ganin yafi kowa imani. to su mala'ika 70,000 idan ya shiga baitul ma'mur ya yi sallah, idan ya fito wannan karshen shi da wannan baitul ma'mur kenan ba zai taba komawa kuma a kullum ana yi har ranar da Allah ta'ala ya ga dama ya tsaye da wannan abu. shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa, ba wanda ya san rundunar ubangiji sai Allah subhanahu wataala. shi yasa nace bai ananga malam ya mana bayani akan mala'iku da cewa bayan ne na Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya halicce su. to yanzu abinda za mu rike a cikin wannan babi na ainihi bayani akan mala'iku, na farko shine yin imani da samuwar mala'iku. wannan wajibi ne dukkan mu'mini ya yi imani da haka, da cewa Allah subhanahu wata'ala yana da wasu halitta su ne mala'iku. sa'an nan kuma ya zama wajibi a yi imani da cewa Allah ne ya halice su, ba wani ya halice su. a yi imani da samuwarsu, a yi imani kuma da cewa Allah ta'ala shi ya halice su, ba wani ya halice su ba. sa'an nan kuma a yi imani da cewa Allah ta'ala ya halice su da haske. sa'an nan kuma ya zama wajibi a yi imani da cewa wa'annan mala'iku bayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ba matan Allah bane kamar yadda wasu ke faɗi, a'a, ko kuma a'a wasu daga cikin su alloli ne, a'a ba haka bane. don haka su mala'iku bayin Allah ne,
ba a bautata musu, su ne ke yi wa Allah subhanahu wa ta'ala bauta, ba a roƙonsu, su ne ke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ya zama wajibi kuma mu yi imani da cewa wa'annan mala'iku fa masu biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, ƙarshen biyayya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Na'am, don haka ya zama wajibi mu yi imani da haka. Sa'annan kuma ya zama wajibi mu yi imani da cewa wa'annan mala'iku Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shamaki tsakanin ayar mutane da su, sai dai kawai wanda Allah ta'ala ya ga dama su ne annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kuma ya zama wajibi da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa mala'iku ikon canza kamanni, yana zuwa da siffansa na mala'iki, sa'annan kuma yana zuwa da siffan ɗan adam, bani adam, kamar yadda ya zo cikin hadisin da ya gabata, hadisin Umar bin al-Khattab yake cewa yayin da muke zaune da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai wani mutum, cikakke mutum ya kullo mana. Wannan ƙarshen Annabi sallallahu alaihi ya ce musu, kun san waye wanda ya yi wannan tambaya? Suka ce Allah da manzonsa sun suka san shi, ce musu mala'ika Jibril. Kaga wannan shi ya nuna cewa mala'ika Jibril yana zuwa da siffan ɗan adam, kamar yadda ya zo kuma cikin suratu Maryam, inda Allah ta'ala yake cewa fatamathala laha basharan sawiyya, yani shi ya zo mata da siffan ɗan adam, cikakken ɗan adam, komai da ka sani ɗan adam na da shi, shi ma na da shi, babu abin da ya sake. To ya zama wajibin mu yi imani da haka. Sa'annan kuma ya zama wajibi mu yi imani da cewa Allah ta'ala ya halicci mala'iku da fuka-fiki. Sa'annan kuma mu yi imani da cewa fuka-fikinsu yana nan daban-daban, na wani ya fi wani, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin suratul Fatir, alhamdulillahi fatir as-samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin مثنى وثلاث ورباع. sai Allah ya ce yazidu fil khalqi ma yasha inna Allah ala kulli shay'in qadir. yace alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah fatir as-samawati wal ard, makagin sammai da kasai. yace ja'ilil mala'ikati rusulan, wannan da ya sanya mala'iku manzannai tsakaninsa da annabawansa. sai yace uli ajniha, yace wa'annan mala'iku ma'abuta fuka-fiki. yace masna, daga cikin mala'ikun akwai mai fiffike biyu, wasu lasu daga cikinsu akwai mai fiffike uku, waru ba daga cikinsu akwai mai fiffike hudu. ya ce ya zidu fi halki ma ya sha, Allah kuma yana yin daɗi a cikin halittar mala'iku abin da dama. sai malaman tafsiri suka ce abin nufi nan ga shine wa'annan fuka-fiki nasu Allah ta'ala yana ƙara ma wasu fuka-fikin abin da Allah ta'ala ya ga dama. shi nan ga za mu koma kan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari game da ainihin mala'ika Jibril. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganshi walahu 600 jana, yana da fuka-fiki ɗaya yani 600, kowane fiffike ɗaya ya isa ya mamaye sarari baki ɗaya. to kaga mu yayi zama wajibi mu yi imani da haka. sa'annan kuma kamar yadda zama wajibi da cewa daga cikin mala'iku akwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wakilta musu yin wasu ayyuka, kamar yadda ya gabata cikin bayani. sa'annan kuma da cikin abin da ya zama wajibi shine cewa mala'iku babu wanda ya san kamannin su sha annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. kuma annabawa ba su aje wani abu wanda za mu iya mu zo mu suranta mala'ika ba. na'am, mu yi imani da cewa an halice su da haske, sa'annan suna da fuka-fiki. yaya fuka-fikin yake, wannan abu ban sani ba, mu dai kawai shi mu imani da haka. don haka duk irin ainihi rubuce-rubuce da ake yi na ƙoƙarin suranta mala'ika, wannan duka menene yin taƙawuli ne akan Allah subhanahu wa ta'ala, wannan kage ne ake wa Allah subhanahu wa ta'ala, wannan abun haramu ne bai halalta ba. na saboda ba a san yadda suke ba. na ba abu ne da za a bi ainihi bayanin annabi ko bayanin Qur'ani a zo a suranta su ba. don haka duk wanda yayi yunkurin suranta mala'ika, wannan yayi kage, ya kirkiro abin da bai da ilimi akan shi, Allah subhanahu wataala zai kama shi. kamar yadda kuma ya zama wajibi son wa'annan mala'ika, tunda bayan Allah ya so su,
su kuma sun so Allah, ya zama wajibi kuma mu kuma mu so su in dai muna son Allah subhanahu wa ta'ala. Ne Allah ta'ala yake cewa cikin alkur'ani na game da son soyayyen mala'iku. من كان عدوا لله قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. فإن الله عدو للكافرين. نعم. ya zama wajibi a kan mu musulmi mu so wa'annan mala'iku domin bayin Allah subhanahu wa ta'ala, mu so su domin Allah ya so su, mu so su domin su ma suna son Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ce masa fa duk wanda ya kasance makiyin Jibril ne to ka sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da Jibril da wahayi zuwa ga zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ci gaba da cewa wanda ya kasance makiyin Allah ne, makiyin Jibril ne da sauran annaba, Allah ya ce to shi kuma makiyi ne ga kafirai. Ma'anar wannan shine yin kiyayya, ma'anar wannan shine yin kiyayya da mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala, wannan kafirci. Na'am. Allah ya ce fa inna Allah aduwwun lil kafirin, don Allah shi makiyi ne na kafirai. Kenan kafirai dan me yasa? Dan sun ki son annabaye mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa yana da cikin kamalan imani mu yi imani da samuwar mala'iku, mu yi imani da ayyukansu, mu yi imani da siffansu, sa'annan kuma mu so su so na ainihi, amma soyayyen da ba je kai mu zuwa yi musu bauta ba, saboda babu wanda ake bautawa shi dai Allah subhanahu wa ta'ala. Inda muka faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana a mizani, inda muka kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya mamaye gurbi. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana gaskiya ce ba mu yi ikon yin aiki da ita, kuma ya nuna mana ƙarya ce ba mu ikon nisantanta. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana aqidan mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana tauhidin mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka mana rayuwar mu da tauhidi, kuma ya sa ranar da zamu mutu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna furci da kalmar tauhidi. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم.